Barkanku da zuwa shafin labarin arewaci. Kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe da dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, dangwala mana alamar liking a koda yaushe. Kan ban gama da ke lafiya ba mama, shi yasa mama ni da nace ke kika yi ciki na a waje kika haife ni mama. Mama ni fa yar kanin baba na ce mama na yi abortion infection ya dame ni. Maman Sadiya, mama ko ce maman Fatima, mama ni fa maza ba sa bani sha'awa mama, an gaya miki ni ma ɗigo nake yi mama. A da na yi kukan fitar bidiyon tsiraici na, amma yanzu na fi karfin in yi wa fitar bidiyon tsiraici na kuka wallahi. Alhamdulillah ina gidan aure na, kuma mijina na so na a yadda nake, kuma insha Allahu Sadiya Haruna sai kin yi mutuwar wulakanci sai gawa ki ta yi wari kafin abin ne ki. Wallahi ba riga na fito zan yi wannan bidiyon. Ke wai ke wata iriyar karya ce, tinkiya jahila ce ke. Ke me yasa wai dabba ce ke, karya ce ke? Ba ki da burin ki ga wai tsiraicin wata mace uwarki ya fita. In ban da ke tinkiya ce, ke da iyayenki ba su miki tarbiyya ba, suna Allah wadai da ke. Wallahi ke dai ba za ki ga annabi ba, mafi yawancin wallahi Allah ko in dai biki yayi rayuwa ke ba ki ga annabi ba. Kina farin ciki kiga an ce tsiraicin wani ya fita. Kwanaki an ce kin fitar da tsiraicin wani ko kin wa wani bidiyo, hankalinki ya tashi, kika kasa magana. Da ana wannan maganar update din, ba na son kama sunansa saboda kar ma an zo in ta shafa mai kashin kaji. Shine yanzu kuma kin fito, ba kwanaki kin yi wannan yayi min kaza, yar kutumar uba tsinanniya, yar wahala. Ku ke burinki, ke gani kike zaki da goma a cikin wannan rufin asirin? Kudin fa kawai aka gani, ba a san a ina aka samo su ba fa. Ina laifin ki banza da abun ma da kika gani, alama kin fi karfin abun, kenan alama ke kike bibiyar su da sharri, kike so ki nemo musu shi. Matsiyaciya tsinanniya karya, yan kutumar uba tsinannu, wa'anda iyayenku gaba ɗaya wallahi Allah a kyamara ne ake ganin ku tare da su, irin kun dora su a kyamara. Na yi wa uwata gida, kin wa uwarki gida, kin fito kina gaya wa duniya don gutsun uwarki ita ta yake ta haife ki, faɗa duniya ta ce na sha wahala na zubar da jini na haifi wance. Dan kin gina mata gida, ki fito kine wa mahaifiyarki bidiyo tana zaune, ne wa mahaifiyata gida. Tsinin gidin uwarki ke da wanda suke shakkanki, yan kutumar uba tsinannu, yan kutumar bura uba. Burinku kawai, ke burinki kawai ki an ce tsiraice, ke kuma saki da ku je ku ta zama a hotel kuna shaye-shaye ana muku bidiyo. Yan kutumar bura uba dabbobi, dai inda mutum ya kai da kishin ku sai kun ba da shi. Wallahi na rasa ta ina zan kwatanta wannan abin da na gan shi. An miki na ɗaya, wai kuma a ce yanzu an fitar da na biyu. Ta ina za mu kare ki? Duk da dai mun san ana binki da sharri, dama ana so a gano ki, a gano wani abu. To dan tsinin gindin uwar wani ya zo ya shiga sabgata. Yan kutumar uba dabbobi, karuwan banza da wufi, masu wasa da Allah. Akwai abin da Ubangiji ya fi tsana a duniya in ban da biki karatu, dabba jahila, irin fitar da tsiraicin dan adam. Bare mace ƴar uwarki, har murna kike. Ki je ke kuma an da maganar da zan yi. Ke da wannan abin ya shafe ni sai na cikin tun uwarki ke da kike wannan magana. Matsiyaciya karya. Ku yi hakuri jama'a, an shiga haƙin Allah ne. Shi yasa na fito ina wannan iyo. Na rasa ta ina ma zan yi maimaicin wannan abin. Wai a ce wai an fito miki da tsiraici na biyu, ke kuma kin fito kina haushi, karya, yan kari duka, matsiyata, yan kutumar uwa da ba yan kutumar bura uba tsinannu da ba ku san kimar Annabi Muhammadu ba. A haka kike cewa masoyiyar Annabi ce ke, tinkiya jahila, tinkiya karya. Kina takamar wani arziki, yar kutumar uba arzikin da wani arzikin naki da zai zuba shi a cikin faranti ya cinye shi a minti nawa. Arziki ko talauci, wallahi ba fata nake miki ba. In biki wasa ba, a gaban mu za a baki, kin dauko nauyinki a kiyama, an nuna mana ina kika samo shi. So kuke burin kike dai asirin wani ya tonu tsiraici. Ina wallahi da kina da ilimi waye ya ce ke ko me kilas ce, kina da kawaye masu kilas, shi yasa duk karnuka ne kawayen naki, sai dai ki bi yan tuwo ba wata me kilas da za ta bi ki. Wace ce take gayyata ki sabga mai kyau? In ga gayyace ki sabga mai kyau ma dorin dosano ne in ki